A wannan bidiyon zan nuna muku wata hanya mai sauƙi domin ganin kuna samun airtime wato katin waya kuma kyauta ba tare da kun sa ko sisi ba za ku rika samun airtime wato katin waya. Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Kamar da yadda na faɗa muku a farko, insha Allah a wannan bidiyon zan yi bayani ko in ce zan nuna muku komai zahiran yadda za ku bi domin ganin ku rika samun katin waya kyauta ba tare da kun sa ko sisi ba. Sannan idan ka san wannan shine farkon zuwanka wannan YouTube ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, sannan kai liking wannan bidiyon namu, sannan da abin da baka gane ba kai magana a comment section domin hakan ne yake ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen ganin mun kawo muku update masu kyau. So yanzu za mu shiga ciki mu danna get start. So gashi nan mun danna get start, za mu zo nan gashi nan za mu zaɓi location, sai mu zaɓi Nigeria, sannan kuma ga wa'inda suke sauran ƙasashen nan irin Liberia da kuma wacce mai SA ɗin kamar Syria ne ina ga. Sannan sai nan za mu sa first name namu gashi nan Salim, to sai nan kuma za mu sa last name namu sai mu sa Aminu nawa kenan. Sannan kuma nan za mu saka email address namu, za mu sa yau gashi nan na saka email address nawa, sai nan kuma zan sa phone number nawa kenan, sai ku sa 81 kawai. Kun gane, ku cire ziran farko tun daga country code can sun samu kwanan, za ku zaɓi code naku wato password kenan. So kamar yadda kuke gani sai ku danna register. Da ku dan jira shi gama loading. So kamar yadda kuka gani gashi nan na danna register, nan gashi nan idan bai nuna muku kamar haka ba, ya nuna time din nan na rolling. Kun gane, sai ku danna get MSS code, zai wannan gashi nan sun ma turo min nayi copy, gashi nan zan zo in saka a nan. So fa ya ƙi sakuwa ga to fa sai dai in sa su da ɗaiɗai a ramaga. Saƙon nasu nan a sama 83 55 21 83 55 21. Kamar yadda kuke kallo gashi nan ya riga da ya buɗe. Nan za mu dawo mu sa phone number namu, sai mu saka password namu, sai mu danna login. Gashi nan login ya nuna mana yayi success gashi nan a wannan website din da kuke kallo. Wannan website din ana bi ne, ana earning din wasu token wato wani point ne da ake earning daga, idan aka yi earning din shi daga nan za a yi mai da shi wato airtime cash, ko kuma za ka iya mai da shi cash ma kuɗi kenan, za ka iya withdrawing din shi in cash ko kuma in biya airtime. So kamar yadda kuke kallo gashi nan za mu shiga nan, za mu yi wasu wannan ne, za mu yi wasu tax ne ko in ce survey ne, wasu simple survey ne wanda suke sawa. Gashi nan bara mu shiga mai makilin din nan. Kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce mana text survey menene, gashi nan sun ce za mu yi 3 minutes ne gashi, amma za ka iya yi ma a 1 minute. Gashi nan za mu shiga mu dan zazzaba kamar yadda kuke kallo. Gashi nan suka ce menene, what this is true menene, brush 1D menene, brush menene, brush every menene kawai. Gashi nan duk wanda ka zaba ma yayi. Misali wannan sai in taba wannan, next wannan kuma sai in taba wannan. Amma yana da kyau fa ku tsaya ku na karantawa, ni ban so ne bidiyon ya zama long sosai, shi yasa shi nan za ka dan jira shi bayan kun kammala kenan. So kamar yadda kuke kallo gashi nan sun ce mana congratulations, you have menene credit with 250 point. Mun riga mun samu 250 point, sai mu zo go ham din nan. Mun zo go ham din nan ga wani nan da muke kallo
ga ko kuma mu dawo na cook din nan na girki gashi nan kamar yadda kuke kallo sai mu taking nashi gashi nan sai mu zazzaba, amma fa yana da kyau ku rika karantawa gashi nan. Gashi nan wajen 14 question ne, za ku iya tsayawa kana karantawa, ba ni na gaya maku saboda bidiyo nake yi shi yasa ba na karantawa. Yau kamar yadda kuke kallo gashi nan sun ce mana mun samu wasu point ɗin guda 250, mu je home. So idan kuka duba point ɗin mu sun dawo guda 500 kenan. So mu yi na drinks ɗin nan gashi nan shi ma za mu yi sharply ne. Yawa gashi nan mun kuma samu gashi nan har sun koma 750. So sai wanne ne ba mu yi ba, sai wannan na pharmacy din nan, sai mu zo nan no. Yawa kamar yadda kuke kallo gashi nan sun ce mana congratulations menene. Yawa kamar yadda kuke ganin suna taya murna ne akan sun kwashe mana fund, shi yasa kada ku yi wannan wanda zan nuna muku, za ku ga fund din mu ya dawo 0 gashi nan mai hoton maganin nan mai kamar. Yawa bayanin da nake so muku a nan guraren shine kar ku yi wannan gashi nan wannan menene cloth comfort ne ko menene. A gurguje gashi nan na ƙara yin wannan sobe guda ɗaya, na samu wasu guda 250. Daman da wancan wa'inda na yi na rasa su kenan guda 750, ba na rasa su saboda na yi wannan gashi nan da kuke kallo mai kamar abin hoton maganin nan da zai muku bayani, sun da na yi shi sun kwashe min point, duk da dai na yi ne da gangan domin dai ku ga amfanin shi, saboda kawai wani ya je ya yi idan kai za ka yi losing ɗin point naka, dole sai ka jira sun kuma sa sobe. Sannan suna biya suna sa sobe ne sometimes duk bayan kwana ɗaya kwana biyu har 3 da haka. So kamar yadda kuke kallo idan za ku yi withdraw ga kuna home gashi nan sai ku danna ga wani guna a ƙasa an sa cash out, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi gashi nan kamar yadda kuke kallo duk point guda 100 yana matsayin naira 10 ne a kudin Najeriya da kuke kallo. Gashi nan point 1000 naira 100 kenan. So kamar yadda kuke kallo gashi nan muna da point guda 250. Kamar yadda kuke kallo idan aka lissafa zai kama 25 kenan, da mun da a ce guda 1000 ne da za mu iya withdraw kamar yadda kuke kallo yanzu. Amma idan ku yi register ba za ku iya withdraw lokacin right now da kuka yi register ba, dole sai bayan 72 hours haka, nan da kwana 3 kenan zuwa 4 zan ce, dole sai bayan lokacin sannan za ku iya withdraw. Lokacin kun ga zai iya yiwuwa ma ku ƙara aiki domin ku samu point da yawa, ya zama abin da za ku cire da ɗan dama haka, saboda su verifying abin da kuka yi na surveying ɗin. So kamar yadda kuke kallo ana iya withdraw ɗin shi ne ta hanya biyu, ana withdraw ɗin shi ta hanyar airtime, sannan kuma ana withdraw ɗin shi into cash, ka tura direct ta banki gashi nan direct to bank account nan guraren. Amma mu ba ta nan zamu ba domin long method ne, gashi nan idan ta nan ne zaka cire shi a matsayin kuɗi token ɗinka, so zaka je ka cike komai, na san za ku iya. Sannan kuma idan kana so ka cire shi ne ta hanyar kati, shi yasa saboda hakan ma na bidiyon gashi nan aka sa airtime menene top off, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi kamar yadda kuke kallo gashi nan ya nuna maku, amma ba za su ba mu damar withdraw ba. Da a ce a kai fan 1000 da za su ba mu damar withdraw. So kamar yadda kuke kallo, so ba za su ba mu damar withdraw ba kamar yadda na gaya muku. Sannan kuma dole sai ta number da kai register da ita, sannan ta shine za ka iya withdraw. Dole sai ta number da kai register da ita sannan za ka yi withdraw insha Allah. Sannan kuma idan kana da nambobi da yawa ne kana so kai abin nan domin ka samu wannan yan canji da yawa ko in ce kati da yawa, kuma dai mai ka ɗauka ka iya zuwa Google Play Store. Misali ga Google Play Store ne, za ka ɗauko wannan application ɗin gashi nan,
multi-space account, kana sa multiple accounts za ka gan shi, ko kuma kana sa multi-space account za ka gan shi kamar yadda kake kallo. Gashi nan mutane sun yi downloading din shi da yawa mutane sosai. Sannan shi kuma wancan application ɗin da zan nuna muku, wanda da shi ne ake samun wannan kati, gashi nan kamar yadda kuke kallo. Gashi nan check it app gashi nan kun gan shi. So wannan shine application ɗin da ake yin wannan abubuwan. Insha Allahu gashi nan sai ku zo ku yi downloading ɗin shi ku yi wannan. Na yi maku bidiyon nan ne domin babu wani referral ko kuma wani referral program da suke yi a kai. So gashi nan kamar yadda kuke gani, ku yi ɗauko ku yi wannan ɗin shi. Allah Ubangiji ya bamu sa'a. Sannan kuma idan ka ɗauko multi-space account, gashi nan idan kana da number da yawa shine za ka yi multi-space. Ka ɗauko wannan multi-space account, multiple account yake nufi kenan, account kamar like dual ko kuma more than ma da suka wuce guda ɗaya haka, account da ya wuce guda ɗaya. Idan za ku lura ga application ɗin nan 1, 2, 3, so duka nan da kuke kallo za su zama different accounts ne. Sannan kuma idan za ku yi adding ɗinsu a application ɗin, kuna zuwa ga wani guri na alamar plus haka, plus sign, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi sai ku duba misali mu ga application ɗin, sai ku danna shi. Gashi nan check it app ɗin nan sai ku danna shi haka. Za ku ɗan jira shi ya ɗan yi wannan. Gashi nan ya muku adding, kan gani shi bi ma'ana account 4 kenan, sai mutum ya shiga ya riƙa abubuwan shi lafiya lau. Idan har kun ji daɗin bidiyon nan, ku danna min subscribing, sannan ku yi liking a wannan bidiyon, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sannan duk wanda bai gane wani abu ba zai iya magana ta comment section, insha Allah zan amsa mai. Na gode, ni ne dai naku Salim Iyaka ji.